Ake saduwa daidai wani lokacin kuma a cikin channel ɗin mai suna Arewa Tech. To jama'a, idan ka kasance kana jin daɗin wannan sababbin bidiyoyin mu, kar ka manta ka like ka kuma subscribe sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. To jama'a, a yau zan muku bidiyo akan wani sabon shafi ne kuma wanda za ka iya samun wato daloli da shi, amma kuma airdrop ne. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai a koda yaushe mukan so in ce ku kalli bidiyon nan daga farko a ƙarshe domin shi zai ba ku fa'idan ku gane ya muka cika kuma sa'annan ku cika bayan kun gama kallo. To jama'a, kamar yadda kuke gani, abu na farko na zo cikin coin market dina, za ku ga coins ne inda suke faduwa suke tashi. To in na zo nan na danna akan explore, kamar yadda kuke gani shi ma ga coin nan na tashi. To in na je can ƙasa za ku ga bayani game da sababbin coin da kuma ɓarayin coin da sauransu. To yanzu na sake na koma baya na zo na danna na a link ɗin da kodayaushe nake bar muku a ƙasan bidiyon nan, kuka danna zai kawo ku shafi kamar haka. To kun gani, kun ga airdrop ɗin da za mu yi na ma'ana wato wannan coin ɗin, kuma ga takaitaccen bayani game da shi yadda duk in kana so ka karanta za ka iya karantawa. To kamar yadda kuke gani, kun gan shi na coin ɗin kenan da kuma bayani a tattare da shi. To in muka zo can ƙasa, kuka zo can ƙasa kamar yadda kuka ga na zo, a nan za ka zo ka kwafa wato contract address ɗin kamar yadda kuke gani na kwafa na coin ɗin nan, kuma za mu je trust wallet don mu za mu sa, kun gan shi a nan, kuma suka ce za su ba mu kyautan guda da yawa. To yanzu in na koma baya na zo na danna akan trust wallet ɗina kamar yadda kuke gani ya shigo trust wallet ɗina. To na danna a nan altcoin, na sake dannawa akan wato plus ɗin nan na altcoin, kun ga ya ce mu sa custom coin kenan. To sai in danna a nan sai in canza network ɗin mai da shi wato BNB smart chain. A nan sai in pasting wallet address ɗin nan da na kwafa. kun ga coin ɗin nan har ya zo, ga sunan shi planet wato infinity, ga shi PLL kuma decimal ɗin shi 18. sai in danna akan don. To kamar yadda kuke gani na danna akan don, sai in danna akan receive. na danna akan receive sai kuma in kwafa address ɗina. To in na sake komawa baya, link ɗin da na bar muku zai kawo mu shafi kamar haka. kun gaska ce baka da telegram ka downloading, to tunda muna da shi sai na ce send message. kun ga na danna a send message, ce sannan ka da zuwa planet wato infinity airdrop, suka ce kuma za su baka coin ɗin nan guda 450, shine ya tashi dala 45. to kun gani a ƙasa suka ce za ka iya earning, ce in ka gayyato mutane zuwa 20 za su baka wato 5,000 PNL. to sai in danna akan nan start, kamar yadda kuke gani na danna akan nan start. gashi nan suka ce ga ƙarin bayani game da PLL ɗin coin ɗin da sauransu, ga kuma website ɗin su. so ga kuma in ka zo ka gani a nan ga shi ma ƙarin bayani, sai kuma nan ga tsare-tsaren da suka ce za mu bi domin mu sami wannan coin ɗin. to abu na farko sai suka ce mu danna akan Twitter page kamar haka. na danna sai in ce open. to kun gani ya buɗe ga kuma shafin su, sai in ce follow. kun ga na danna akan shafin su da suka ce mai follow kenan. to bayan kayi za ka zo nan gurin, suka ce a nan wato message ɗin nan za ka zo ka danna akan wannan abun da suka pingin, sai ka ce retweet, sai mu ce retweet. to kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi mu retweeting, kuma suka ce liking, mun liking. to in na sake komawa baya, kun ga mun gama da shikin, sai suka ce za mu join YouTube channel ɗinsu. na danna a nan shi ma mu gani gashi ya kawo ni channel ɗinsu mai kama haka, sai in danna akan subscribe. to na sake komawa baya sai suka ce mu join akan wato telegram channel ɗinsu guda biyu, sai in danna akan nan. na danna akan nan sai na ce join, sai na koma baya. sai in danna a ɗayan telegram channel ɗin kamar wannan, shi ma sai na ce join, sai na sake komawa baya, sai in danna akan check. to na danna akan check kamar yadda kuke gani, suka ce ga tsare-tsaren da zaka buka joining na airdrop din nan. to sai mu danna akan join.
To kamar yadda kuke gani gashi nan mun danna akan join, kuma sun sake ba mu tsare-tsare kamar haka. Sai suka ce mu danna akan submit details. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun danna akan submit details, suka ce mu join telegram din nan guda biyu, kuma wanda ina fata mun join. Kun gani tunda mun join sai mu danna akan don. To kamar yadda kuke gani suka ce mu following din page din su da username din Twitter na kamar haka da kuke gani na shi na saka sai in danna akan submit. Sai suka ce mu saka YouTube channel din da shi ma muka bi su, sai mu saka wato email din channel din shi ma in danna akan submit. To kamar yadda kuke gani suka ce mu saka wallet din, na koma baya sai na zo danna akan trust wallet din mu kamar yadda muka bude dazu. Kun ga gashi nan sai kawai in kwafa wallet dina haka, sai na dawo baya sai na zo danna anan, sai na pasting, sai na ce submit. To kamar yadda kuke gani gashi nan na submitin. Suka ce congratulations Arewa, kuma suka ce ga hotula da zan iya amfani da su. To na danna akan balance kamar yadda suka ce. Kun gani gashi nan an bani wato, suka ce gashi nan an bani wato 450 PLL, kuma suka ce ga anan zan ga wato wannan dina referral link dina kamar haka idan na kwafa. To kamar yadda kuke gani gashi nan anan, kuma na danna akan nan inda zan ga wato ƙarin bayani game da coin din. To na danna akan top referral, za ku ga mutane nan da yawa da duk suka gayyaci mutane kamar yadda kuke gani. To na danna akan nan referral link, anan zan ga referral link dina kamar wannan da kuke gani na kwafa kenan. To na zo nan na ce useful link, to anan ne zaka gani za su baka duka link ɗinsu da shafinsu da komai duka gabaki ɗaya. To anan kuma na zo na sake dannawa akan withdraw kamar yadda kuke gani. Shi kuma kun gani suka ce saura kwana 21 kenan a fara cirewa, kuma zai je zuwa kai tsaye zuwa ga wallet ɗinka. To na danna akan na main menu kamar yadda kuke gani zai kawo ni can baya kenan. To tunda na riga na join, to jama'a kamar yadda kuke gani dai wannan shine takaitaccen bayani game da wannan coin din. Dan haka zan so a ce kowa ya je ya cika coin din nan. To jama'a kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau masu nagarta kamar haka. Dan haka idan ka kasance kana jin daɗin waɗannan sababbin bidiyoyin mu, kar ka manta ka liking ka kuma subscribing, sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a anan zan dakata a wannan shafin, don haka sai mun haɗu a shafi na gaba. Na barku.